abin da ya faru da Dauda Kahutu rara wallahi mu ma 'yan Kannywood ya shafe mu saboda menene Dauda uba ne, Dauda baya ne goya marayu, kuma Dauda uba ne na 'yan Kannywood. Babar rarara bai kamata a fito ana murna ana farin ciki ba, ana bad comment mara kyau, ana Allah ya ƙara gwamma da aka yi haka, har da masu cewa Allah ya sa ɗauke tan da aka yi wai a kashe ta. Wannan ba daidai ba ne, bai kamata ba. Mu musulmai ne, mu ba kafirai ba ne mu, kuma ba jahilai ba ne mu. Na tabbatar duk waɗanda suke irin wannan comment ɗin, na tabbatar babu jahili a cikinku. Amma yaya mutum zai ya ɓoye iliminsa kuma ya mai da kansa jahili? Ai bai kamata ba, wannan ba daidai ba ne. Idan abu ya faru da ɗan uwa, fitowa ake yi sai a yi addu'a. Ko da kana jin haushin mutum, kar ka fito ka nuna farin cikinka, ba kyau, saboda kai ma baka fi karfin jarabta a wajen Allah ba. Babu wanda ya fi karfin jarabta, babu wanda ya fi karfin Allah ya jarabce shi, babu shi a rayuwa. Amma dan rarara yana waƙar siyasa, ai hanyar neman abincinsa ne. Bai kamata don kuma abu ya faru da shi na ibtila'i a ce an fito ana murna, ana farin ciki, ana shewa, ana nuna wannan abin ya yi daidai da aka yi masa haka. Wannan ba daidai ba ne. Mutane muna da matsala Hausawa, gaskiya za ga mafi majority abu zai faru ko a yi postin ɗin abu sai ka ji ana Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, gwamma haka ba za a rika a'a. Shi mutum ko kana jin haushinsa, idan abu ya same shi marar daɗi, to ka fito tsakaninka da Allah har zuciyarka, ka dubi girman Allah, kai masa Allah ya kyauta, saboda kai ma idan kai masa wannan Allah ya kyautar kaman kanka kaiwa. Dan yana waƙar siyasa menene? Ai mutum ne mai kirki, mutum ne mai mutunci. Tun da ka gaya min kaf a mawaƙa, waye yake alherin da rara yake yi, waye yake kyautata wadda rara yake yi, kaf a mawaƙan nan ka lissafo min su. Amma ai bai kamata ba. Ina ta ganin comment na irin kalmomi da mutane suke ta yi, mutane bai kamata ba. Duk abin da za a yi don Allah a rika duba Allah, mu rika abin da ya kamata. Bai kamata ba, wannan ba daidai ba ne, wannan ba tsari ba ne. A matsayinmu da muke ikirarin mu musulmai ne mu, ba wanda za a kama uwarsa a zo a ce Allah ya ƙara ka ji daɗi a cikin zuciyarka, babu. Ba wanda za a kama ubansa a zo a ce maka Allah ya ƙara ka ji daɗi a cikin zuciyarka, babu. To menene a ciki? Don yana waƙar siyasa, kuma don abu ya faru da shi na ibtila'i, sai kuma a fito ana posting, ana murna, ana farin ciki, har wasu suna cewa wai Allah ya sa a kashe ta. Gwamma da aka yi masa haka, ai ba mutumin kirki bane. Wallahi rarara mutumin kirki ne. Dan rarara kyautatawar da yake wa mutane, da alkhairin da yake wa mutane, da duba mutane da yake, da tausaya wa mutane da yake yi, wallahi ya fi shugaban ƙasa. Tunda me shugaban ƙasa yake wa mutane ban da jin jiki da muke, ya fi wani gwamnan ma. Don sai ka tara gwamnoni sama da 20 a Najeriya nan, wallahi baka samu wanda yake alkhairin da rarara yake yi ba. In ma ya samu kuɗinsa a wajen waƙar, to a wajen talakawa kuɗinsa wallahi yake ƙarewa. Jama'a duk abin da za mu yi mu rika duba Allah. Muna da matsala, Hausa Fulani muna da matsala, muna da matsala, gagarumin matsala. Ba daidai ba ne wannan, ba tsari ba ne wannan, ba tarbiyyarmu ba ne ta 'ya'yan Hausa Fulani. Amma gaba ɗaya wani lokacin muna mai da kanmu kamar jahilai. Sai ka ga ana abu hagwama ma wani mara ilimin ma, wallahi wani mara ilimin ba zai yi irin abubuwan da za ka ga wasu mutanen suna da ilimi, amma za ka ga sun mai da kansu rikakkun jahilan ƙarfi da yaji. Don abu ya faru da mutum, fitowa ake yi a ajiye haushi da kake ji na mutum, bare ba ɗaya ba kanwa biyu, ba mamaki baka san halin mutum ba. Menene in yana waka siyasarsa, neman abincinsa ya tafi,
ba wani abu bane, hanyar neman abincinsa ta su kala kaddarar neman abincin kenan. Wani ma neman irin nasa yake bai samu ba. Kaf a cikin waɗanda suke comment suke zagi suke batanci, wallahi da wani zai samu damar da rarara yake da ita, na rantsa da girman Allah da sai ya so haka. To ubangiji Allah ya sassata wannan abin, Allah kuma ya bayyana wannan bewar Allah ya fito mana da ita. Dan mu rarara babu abin da za mu ce wa rarara, wallahi sai dai mu ce rarara san barka, sai dai mu yi masa fatan alkhairi. Kuma wannan jarabta da Allah ya jarabce shi ta ɗauke ma'aifiyarsa, muna mai taya shi da addu'a. Duk wani mai ƙaunar rarara dan Allah dan annabi ya taya shi da addu'a, ubangiji Allah ya fito masa da ma'aifiyarsa inda aka kai ta. Ubangiji Allah muna roƙonka dan daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bayyana wannan tsohuwa, Allah ka fito da ita, Allah ka fito da ita, Allah ka fito da ita. Jarabta bata wuce kan kowa ba wanda za a sace mai uwarsa ya ji daɗi in aka ce masa Allah ya ƙara, ba wanda kuma za a sace masa ma'aifinsa ya ji daɗi. Wallahi ka ce masa Allah ya ƙara ba zai ji daɗi ba zai taɓa mantawa da kai ba a rayuwarsa ta duniya. Jama'a mu yi hattara, mu kiyaye kanmu, mu kiyaye bakinmu, mu kiyaye Allah. Kuma in abu ya faru da mutum, Allah kyauta ake yi, ba murna ake ba farin ciki ake yi ba. Dan Allah dan annabi mutane mu daina irin abubuwan da muke, ba shi da amfani. Yawwa masha Allahu la haula wala quwwata illa billah aliyal azim. Allah ya rufa asiri, mu ma Allah ka tsare mu da irin wannan jarabta ya Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ita kuma wannan bewa Allah ma'aifiyar Dauda ka hutu rarara, ubangiji Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta. Allah muna roƙonka, Allah muna roƙonka, Allah ka bayyana mana wannan tsohuwa ya Allah. Allah ka kubuto mana da ita, Allah ba dan halin mu ba, saboda wannan abu ya shafe mu ne gaba daya. Dan abin da ya shafi Dauda ka hutu rarara ya shafe mu ne yan Kannywood.